na ruwan naman nan wasu matan ba sa iya wanke naman sosai, sai da na zubar da shi na tafasa na zubar da ruwan yawwa sannan na sake girgije shi. Jama'a kanshi fa ya cika ko'ina amma dai gaskiya maganar daɗi to daɗin abin da ni zan ci kayana ato ni zan ci kayana barantana mutum ya ce min ba daɗi tunda ni zan ci ko da daɗi ko ma dai ba daɗi ni a wajena da daɗi saboda haka oho wallahi ni dai da daɗi wallahi ƙanshi ko ina. Shi ban ma kwashe kajin ba, la ilaha illallah. Na manta shi yana cikin shi wuta kawai na kashi tsayi na manta ba a taba anya ko wannan mai ne ma kuwa anya wannan mai ne.